Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na NTA Guso, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin a tambayi likita. A yau Allah cikin ikon shi, shirin a tambayi likita ya karbi bakuncin Dr. Nafiu Aminu Buba, wanda yake malami ne a sashen kimiyyar har hada maguna na Jami'ar Usman Danfodiyo da take da mazauninta a Sokoto. Dokta, barka da shigowa. Yau barka ka dai Alhaji Bashir. To idan dai kuna biye da mu a satuttukan da ya gabata, dakta ba bako ba ne, yakan shigo daga lokaci zuwa lokaci a hukumar gidan talabijin ta ƙasa domin ya ba da gudunmuwarsa. Yau shirin kacokan zai tattauna kan illolin kayan maye a cikin al'umma. Shin me ma ake ce ma kayan maye? Kuma wani irin illoli ne kayan maye suka haifar ga wanda yake amfani da su da al'ummar da ma ƙasa baki ɗaya? To likita, kamar yadda muka ce yau shirin kacokan za mu tattauna kan illolin kayan maye a cikin al'umma. Na san masu kallon mu za su ji. Shi me ake ce musu waɗannan kayan maye a ƙa'idance? So su waɗannan nau'i na magunguna da kuma sauran abubuwa wanda ke amfani da su wurin harka ta maye ko wanda ake cewa miyagun ƙwayoyi a hausance shi ne wato a yi amfani da ainihin su waɗannan abubuwa a bisa yanayi ko kuma a bisa ƙiyasi na lokaci da kuma na yawa wanda ya wuce kima, sannan kuma ba bisa hurumi na lafiya ba ko wani iri don cimma wata bukata ta kai wadda ba ta da hurumi a cikin babi na lafiya. So shi ake nuhi da ainihin shan miyagun ƙwayoyi ko kuma kayan maye. Abin da nake so in yi tambaya ta gaba kenan in ce to dokta, da yake ita su kayan mayan nan kamar yadda kace suna da dama kuma suna da yawa, sannan wani lokaci ma abin ya wuce a ce ƙwayoyi abubuwa ne masu faɗi. Shin masu kallon mu na san za su ji kashe-kashen kayan maye? Haka ne. So lallai sun kasu kashi daban-daban. Zan fara da kasusuwa na ainihin magani waɗanda akwai waɗanda hukumanci ana amfani da su, wasu kuma hukumanci ba amfani da su. Su wanda ake ce ma control drugs. Duk dai waɗanga nau'in kalan magungunan sun haɗo cikin nau'in maganin da ake ce ma control drugs. Wato magungunan inda suke da ka'idoji za a ce, yawa waɗanda ake dokoki na ƙayyadewa a ƙasa. Yawa su zan fara kashi na farko wanda ake ce ma stimulants. Ana nufin nau'i ne na waɗannan kayayyaki waɗanda suke zafafa aiki na ƙwaƙwalwa. Yawa so daga cikinsu su ne kashi na farko wanda shi an kafi ta'ammali da shi ne wanda ake ce ma caffeine, sinadari na caffeine. So shi wannan caffeine ana samun shi ta hanyoyi daban-daban. Kamar mu na al'adar mu ta Hausa, goro. Tun zamanin kakara kakanni ana cin goro. So shi goro yana da wannan sinadari mai yawa na caffeine daga ciki. Bayan shi akwai kuma kofi. Wanda ake amfani da shi a sha haka wurin tea, wurin harkar meeting ko wani abu kama da wannan. Akwai kuma tea ma. Yawwa so shi duka wannan na'ura sun kunshi sinadari na caffeine. So bancin su akwai kuma wanda ake ce ma nicotine, sinadari na nicotine. Shi kuma ana samun shi ne daga sigari, daga wani nau'in
itace wanda ake ce ma tobacco. wato wasu kaɗan ne daga cikin abubuwan da ake haɗawa yawwa domin a haɗe da taba. da a haɗa taba yawwa to shi ake nufi da wannan nicotine din. su wa'annan su ne ainihin wa'anda sun kafi yawaita a tsakaninmu. Shi kafin din bambancin wa'anga abubuwan bangaren na faɗa ana kuma an amince a sa cikin wani sashi na magunguna kamar kowa ya san sodres haka da su kafino da sauransu. Su da yawa suna ƙunshe da wani nau'i na wannan kafin daga cikin dukkanin magunguna da ake amfani da su na ba bisa ka'ida ba na mummunan hanya ta harkar maye shine kafin ne ɗaya daga cikinsu wanda za a ce mahi yawancin ƙasashe ba su da wata doka ta ƙayyade mu'amala da shi tsakanin ƙasa da ƙasa. Su shi yasa ya zama wanda ya rinjaye kusan za ga gaskiya mahi yawancin rinjaye mutane suna mu'amala da shi. So banci wayannan kuma akwai wanda suka yi haɗari sosai da tsada wanda ake ce ma cocaine. Cocaine suna ɗaya daga cikin wannan nau'i na stimulant waɗanda suna zama babancin su kuma akwai wato hoda iblis yawwa kwarai ko ka fassara shi daidai inda an kai sani hoda iblis. So bancin su kuma akwai wasu ƙarin kuma magunguna da ake ce ma amphetamine da methamphetamine. So duka so a ka'idance mahiyancin wayannan magunguna ana amfani da su ne wurin wasu takaita wasu rashin lafiyoyi haka a asibitota. Sannan kuma ba kowa ake ba su ba kisa ne kalilan wa'inda ake amfani da wayannan magungunan to amma saboda hadarin su na haifar da wani abu na cutarwa ga dan adam to shi yasa ya zamanto suna daga cikin magungunan aka takaitawa. So kenan kashi na biyu sai kuma su ne kishi ainihin kashi na farko wanda ake ce ma depressants ko kuma sedatives. Ma'ana su kuma mahiyancin aikin su suna tausasa aiki na ƙwaƙwalwa. Madadin su za a ba su kuma suna tausasa aiki na ƙwaƙwalwa. So su mahiyanci masu ta'ammali da wa'annan suna shan su ne don su samu kamar haka relief ko kuma su samu biyan bukata ko a ce samu sassauci ga tension haka wato ne yanayin da suka samu ga yanayi kamar mutum yana cikin wani tension haka to in sha zai dan samu wani relaxation haka sai ya ji sahol ya ji babu wannan tension ɗin tsakanin lokaci. Sannan kuma yana sa mutum ya ji wata natsuwa haka mutum ya samu wata natsuwa kuma har ya iya bacci da yake bukata da sauransu. To amma in aka ci gaba an ka rungumi wannan mu'amala mutum sai ya zama to cutar da ta kayan mai ba wai ta takaita da ainihin wannan natsuwar ba. So wasu cutar za su biyo daga baya mun kusa bangaren cuta zai yi bayani sosai kan wannan gehe. So daga cikin su kuma wani bangare akwai giya sannan bayan ita kuma akwai wasu bangare na magunguna wanda ake ce ma benzodiazepines ɗin daga cikin su nan kowa ya san Valium ko yawa diazepam kenan brand ne na diazepam. So bayan wannan kuma akwai su Lexotan da sauransu. Bancin kuma wannan category na benzodiazepine akwai barbiturates su pentobarbital da phenobarbital da sauran kashe-kashen wannan nau'i. Bancin su ma akwai su chloroform da sauransu. So duk da cikin nau'i na depressant da kuma sedatives. So na uku daga cikin su kuma shine wanda ake kira opiates analgesics wanda su ma suna ɗaya daga cikin magungunan da an kahi ta'ammali da su a nan wanda sun ja mana haɗura daban-daban ga al'ummarmu. So su opiate analgesics ɗin nan ana amfani da su ne a asibitota wurin maganin raɗaɗin ciwo rage raɗaɗin ciwo kamar irin wasu tiyatoci manya haka ko kuma wani ciwo mai haifar da raɗaɗin ciwo sosai wanda ya shahi na sikila haka ko na kansa ko an samu kariya su irin da waɗannan. So su ana amfani da su ta wanda bangare to amma suna da side effect cutar da suka yaduwa wanda sai mutum ya ji wata irin annashawa da farin ciki
yawwa su wannan annashawar da farin ciki su mashayan shi suke nema ga maganin ba ainihin raɗaɗin ciwo ba so sai su sai wurin yin haka ɗin sai ga ya haifar musu ciwutuka daban-daban yawwa su daga cikin ɓangare na wannan magunguna akwai wayanda ake kira codeine kowa ya san shi codeine ga nan banci mara ɗin ciwon daga cikin su kamar shi codeine ɗaya ana amfani da shi wurin tausar da tari haka ciwon daga cikin su kamar shi codeine ɗaya ana amfani da shi wurin tausar da tari haka wato rage mura rage harka wata shafi tari ba su akwai codeine daga cikin su bayan shi kuma akwai su pentazocine akwai tramadol yawwa akwai kuma morphine wanda yana jikin wa'anda aka akwai kuma heroin wato magunguna dai ne da dama na wannan gehen su duk sun shahi wannan bangare so na uku kenan so na hudu kuma akwai wanda ake kira hallucinogens su kuma su suna kace mutum suna rabe hankalin mutum daga ainihin abin da ke faruwa a zafiri ma'ana suna distorting cognitive da kuma perception ability na mutum wato kamar suna dan yanke mutum kenan da halin da ya samu kanshi koko dai suna raba hankalinka da yanayin abin da ke faruwa a zahiri ma'ana za ga in ila mutum na cikin wani yanayi na bacin rai na bakin ciki to wannan magunguna suna haifar mai da wani yanayi wanda su bai sama abin da ke gudana bai jin komi game da ya shaya wannan kuma suna canza tunanin mutum in mun zo gehen haɗin zan yi bayani gasashi kan wannan gehen so daga cikin wannan nau'i na hallucinogens akwai wanda kowa ya santa wiwi daga ko yawa so ita ma kamar daga cannabis ake samu ta wani nau'i ne shi ma na ice wanda ake busarwa sai a sa a yi sigari da shi so bayan shi ma akwai kuma magunguna akwai su ketamine wadda ana amfani da ita wurin harkar anesthesia haka wato idan za a yi aiki za a yi aiki akwai wani ma shi ma ake ce ma LSD da kuma su wasu category na mushroom haka wani nau'i ne kamar na itace amma wanda fungus suke haifarwa so suna tsaye ga cikin waɗannan bangarora so na biyar daga cikin su akwai da ake cewa miscellaneous da su ma sun yayauta a cikin al'ummar mu su ne wanda sun ka shahi su abubuwa masu hitowa sanarwa masu hitowa daga cikin wani ruwa haka zuwa iska ka gane wanda ake ce ma volatile solvent so su ne daga cikin su akwai su shalishu haka gam wanda ake amfani da shi wurin faci ka gane su in zaka ji ayin kan matso kusa da shi yana wari yana wani kamshi haka sosai mai karfi to ai wannan kamshin saboda wayannan sinadaran da ke fitowa cikin su ne so in mutum ya zo ya shaki abin nan su yana bugar da shi a hammar shi da wani yanayi wanda ba na zahiri ba so bancin shugan din ma akwai wasu sinadarai wayanda ake amfani da su wurin goge fenti da kuma har da ma man fetur wasu man fetur da dai duk irin waɗannan chemical wanda ke fitar da sinadarai haka daga cikinsu so a takaice dai bangarora kenan wanda ake amfani da su da kuma misalan shin wayanne abubuwa ne sukan cusa mutane amfani da maganin maye ko kuma da wayannan maganuka na maye gaskiya ne yawa so mahi yawanci duk da yake ɗabi'a ce wadda za ka ga daga matasa har zuwa ma matan aure da manyan mutane duk suna ta'ammali so amma ita ɗabi'ar mahiyanci tana farawa ne daga lokaci na kurciya wanda ake ce ma adolescent a turanci ko yaro ya kai irin shekaru na 10 haka yau 10 so lokacin wani girma ya fara zo mashi ɗabi'un shi na canza to wani lokacin wannan yanayin mutum ya zama haɗari na kamuwa da irin wannan ɗabi'un so mataki na farko dai shine tarbiyya rashin tarbiyya za a ce ko mahiyanci za a ga masu wannan abin gaɗin ɗabi'a yaran ba su samu kulawa da ta dace su samu ga mahaifansu yawwa su rashin tarbiyya shi na farko sannan na biyu shine abin da ake ce ma
kamar experimental curiosity. Yaro kawai ya ji an ci an sha kaza ana jin kaza to ni ma bari in ji shi haka din ne. So in kuma ya ji din wasu daga cikin magungunan zai ji wani yanayi mai daɗi wanda yake bukata na annashawa na farin ciki da kuzari ka gane da yake so a hankali kame ya ankara yaro tuma cikin wannan harkar shi ke har akai fagen da bai iya fita kuma ta haifar mai da miyagun illoli a ciki. So sannan na uku akwai abin da ake ce kamar abutaka da masu wannan ma'amala. Ka san kamar yadda mun ka sani shine ba za ka zama shaƙiƙi na mutum ba ko na wasu bangare na mutane sai ka shiga irin ɗabi'un da suke, sai ya zama kuna da alaƙa ta ɗabi'u. Yawwa, so mahiyanci za ka ga 'yan mutum an kai rashin sa'a da rashin tarbiyyar da wasu dalilai dai sun ka sa ya alaƙanta kan shi da irin wasu wannan ta'ammali ɗin, shi ma sai haka an sa cikin wannan ɗabi'a. Ga doka pharmacist kawai adda doka da lasisi su da wannan maganin a ƙasa, babu wani wanda doka ta ba shi dama ya aji irin waɗannan magani in ba pharmacist ba, ma'ana ƙwararre na gehen lahiya na gehen harkar hada magani wanda kuma yana da lasisi na ƙasa. So shi ɗaya ne. To amma yanayin da muke ciki a nan a jihar mu da makwabtanmu da mahiyanci ma ɓangarora na ƙasa gaba ɗaya shine za a ga da yawa waɗannan magungunan kana samun su ko ina ga waɗanda ma ƙila wani ko sakandaren ma bai ƙari ba. Ka gane, to wani bai ma san shi wanga magani yana ƙa'ida, bai san ma illar da yake iya haihuwa ba, kawai shi dai ya aje shi ne don sai ya samu kuɗi. So yana ɗaya daga cikin wannan matsalar ya wutar magungunan ko ina a cikin al'umma. Ya zama duk sanda ka tashi kana samu ko ina ga sunan, inda a ce ko ka'ida da control kamar yanzu wasu kasashe da suka ci gaba yanzu misali ai ba inda zaka ci ka samu wannan maganin, kuma akwai ƙa'idodi dole sai kana da takarda daga likita. Shi pharmacist kuma shi an suna da horo na musamman na handling irin waɗannan. In so an sa akwai wata register da ake yi, control drug and poison register, wanda dole za a rubuta shi mai sha ma za a shigar da sunan shi da shekarun shi da adireshin shi da komi ba. Yawwa, so kuma shi kan shi akwai iyakacin adadin maganin da za a iya bashi. In aka ga ya wuce wannan to pharmacy na iya batonin ya hana san ka buje wannan hadari. Za ka yi ta akwai illolin za su biyo baya na rashin lahiya na anxiety da kuma ciwon jiki ma, da mutum ya ka zaune tsayi da kuma zufa da dai wasu matsaloli masu daban-daban. To sai ko yana so ya ta din sai haga wayannan illolin suna hana shi, suna kare mai ƙwarar gwiwa saboda ya zo ita to sai saboda kauce ma wannan illa sai ya sha maganin samu. Yanzu dokta kamar taba ne sai kaga mutum ko ya alƙawarin zai bar taba in ya dan tayi sati ɗaya sati biyu kuma sai ya koma. Kwarai gaskiya ne, saboda wannan ya wata wannan shi na kotin ɗin a cikin jiki. Dalilin sha wannan taba ya riga ya saba yana jin wannan alertness din, ma'ana irin dan kuzari. Ai za ka na san masu kallon mu a wannan gabar za su so su ji illolin da ke tattare da amfani ga shi karan kanshi maganin mayan, illolin ga kansu ga al'umma ga kuma ƙasa ma baki ɗaya ne lalle. To bangare na illa ya kasu manyan kasu kashe dai guda biyu. Kashi na farko shine illa wadda ta shahi hankali da kwakwalwa. Illa ta biyu kuma wadda ta shahi harkar cuta ta jiki, wato samun sabon cuta ta shiga jiki. Yauwa, uku ma ne zan ce, saboda na uku ɗin akwai kuma wadda za a ce ma shi kamar social relationship, yanayin hulɗa da jama'a, kuma ya sama mutum ya runtuma cikin wasu miyagun laifuka. So bari fara ta farkon shine wato na wanda ya shafi kwakwalwa. Na farko su wa'annan magungunan ko wa'annan kayayyakin na maye za su rabe mutum da distortion na perception, wato da tunanin hankalin shi mai kyau. Yauwa, kamar tunanin mutum da kuma yadda yake iya fahimta abu, da kuma yadda yake iya rika abu a kwakwalwar shi. Yauwa, da kuma yadda ma zai kalli abu yadda yake a zahiri. Ka gane, to duka wannan yana samun damuwa. Alal misali yanzu kamar su hallucinogens nan da wasu gehe da wa'annan harkar kayan shaƙen nan,
yawa su za ka ga suna akwai wani yanayi da suka kama mutum wanda kamar na hauka ne kwata-kwata yanayin da mutum abin da yake ji da wanda yake gani ya bambanta da abin da ke faru a zahiri da yawa wa'inda za ka gani a cikin wannan yanayi na buguwar za ka ga wasu suna cikin wannan yanayin suna ta abubuwa na hauka tsantsar hauka su ce ga rami gaban su ko ku ga su ga akuya su ce mama su ce ko ku wani abin gani ko wani mutum ne mai daraja ka gane wanda ya kamata ce su girmama ba su girma su gani su wulakanta to wanda ya kamata ce ba su girmama su gani su masu girma su akwai wannan yanayin su na ɗaya ne sannan shi wannan damuwa takan iya tabbata ta zama permanent ma kwata-kwata ya zama ko yanayin aikin maganin ya ƙare a cikin shi ainihin hankalin shi yadda ya karkata zai karkace bai iya thinking straight kamar yadda mutum zai iya yi kamar kowa yawa so akwai wayannan nau'o'an daban-daban wanda sun ka shahi harkar kwakwalwa wanda yake kawowa sai a gurguje sai mu zo kan gehen ita lahiya ta jiki shi kuma kowane nau'i na wa'annan kayayyakin na maye suna da illolin suke jawo kamar su stimulants kaga suna sa mutum rashin bacci kuma a lahiyancin mun san illa ta rashin bacci ga cikin dan adam yau ba so bayan wannan illa ta rashin bacci kuma suna sa mutum ya zama yana da anxiety sosai ko ya kama wasu abubuwa waɗanda ba normal ba manganu lokacin da ba bukatar magana yauwa da agitation yauwa da kuma kamar yadda ka ce din neman fitina neman a sa ka cikin fitina da sauransu da rashin yawa so bancin wannan kuma akwai yanayi da suke hauwa wanda zai sa ma mutum wata cuta kamar ta kansa kamar irin ita sigari haka da sauransu duk yana kawowa da kuma irin su ulcer kamar su duk wa'annan stimulants din suna haifar da karuwar acid a cikin jikin mutum sai zamanto a sami cikin ulcer da sauransu har da ma su liver cirrhosis wato ciwon anta kwarai gehen su kuma gehen su depression su giya din nan da sauransu suna sa detoxification gurbatar jini ma kwata-kwata wannan kuma cutar na haifar da ma illa ga koda ta mutum da sauransu ma su depression suna canza yanayi na maganan mutum ina jin mashagiya ka ba su iya magana baki ya kare ba su iya magana da sauri kamar yadda muke yi haka rani bakin su yana karewa da sauransu sannan kuma yanayin tunanin su da abin da suke ji shi ma yana tabuwa su hala suna jin da kuma wayan sauran bangarorin su suna sa mutum hauka kwata-kwata da yawa yan kaje yanzu asibituta wayanda muke da su yin psychiatric hospital akwai asibituta na masu kula da mahaukata suna nan cike cunkushe da irin wayannan mutanen hauka karara mutum kwata-kwata ya haukace saboda mugun shayan saboda shan kwata-kwata hankalin mutum ya kace bisa ga noman abinda yake ji da wanda yake gani za a ga duka ya sha bamban da abin da ke faru a zahiri yawa so bancin wannan ma kuma suna sa mutum ya runtuma cikin wannan bangare na uku na ce maka social problem za a ga mutum sai saboda aikanin shi drug and substance abuse shi yake haifar da addiction shi wato ya zama jikin mutum ya saba dole sai da shi ya zama mutum bai iya hankorin rashin shan abin kowane irin yanayi ya samu kanshi na lahiyar ne na kowane irin hali ne sai ya sha magungunan nan don ya samu wannan abin da yake bukata so wurin neman ya haka din za ga an fada cikin miyagun ɗabi'u da halayya wanda sun ka shahi fadace-fadace da sace-sace da aikata sauran miyagun ayyuka da ya shafi su rafin da duk abin da baka tunani yawa so a takaice wa'anga su ne kashe-kashe na bangarora wanda za a ce suna haifowa a dunkule kenan wani irin matakai ne ya kamata a bi domin ganin cewa an kiyaye kai ga fadawa ita kanta ga matsala ta amfani da kayan maye a al'ummarmu ne a tarbiyya ya zamanto mu ba ɗiyanmu da duk waɗanda muka kula da su tarbiyyar ta dace da su tun farko
ma'ana tarbiyya tun yaro yana karami ka koya mashi abubuwa kyawawa masu kyau wa addinin mu ya zo mana da shi ka gane su nawan shi an aiki na sannan kuma a sa yaro makarantu inda kasan suna da inganci kuma suna bisa turba ta koyarwa mai kyau da ta kan kuma nafsi mai kyau yawwa so kuma da haka din ko ka sa yaro makaranta ya zamanto kana bibiya kana bibiyar abin da yake koyo da kuma ɗabi'un shi da kuma irin wanda yake ta'ammali da su ma'ana abokai da sauransu su wannan gaskiya na taimakawa sosai saboda in mutum ya samu wannan shinhiɗa tun farko to yana da wahala daga baya wani aboki nan take ya zo ya susa mashi wannan abin saboda abin da ke faruwa da yaran da sun kai wannan level na kurciya din za a ga so rage dogaro ga uwayensu rage dogaro to sun suna ƙana a tarbiyya kamata a sata saboda sun kawai to za su yi ƙoƙarin rage dogaro ko su mai da dogaron ga abokaninsu wato wani lokaci dokta iyayen da dama suna iya ƙoƙarin su kwarai sai ya zama ko makarantar da aka kai yaro ya je ya haɗu da miyagun abokanai kwarai sannan wasu iyayen ma har da nuna son yaran yakan sa sai a fansama a haɗa cikin wannan matsala wannan gaskiya ne wannan yana ɗaya daga ciki domin wasu iyaye Allah ya sani suna iya ƙoƙarin su gaskiya ne suna tarbiyyantar duk da abin da suka samu kusan ga tarbiyyar makarantar yaran suke tafiya haka ne amma da ƙarshe kuma sai yaran su faɗa cikin wannan matsala gaskiya ne lalle akwai haka din to shine ai da yake yakin ba na bangare guda bane dole da kai dai a matsayinka na uba ko a matsayinki na uwa to yake dan kin ba da wannan gudunmuwa yawa su kuma sauran bangarori wanda suka samu hukumomi su kuma su yi nasu su kaga shi an na farko na tarbiyya na biyu kuma shine wanda ya raja'a ga gwamnati haka shine ya zamanto an kiro santoci waɗanda za su dinga kula da irin waɗannan mutane waɗanda sun shiga cikin wannan ɗabi'a ɗin wanda ake ce recreational centers ya zamanto waɗanda ke ciki tun dole ba za a ce an kasa samun su ba a cikin al'umma so waɗanda a ciki ɗin a yi ƙoƙari a jawo su kuma a ba su treatment inda ya kamata a ba su kulawa ta musamman yawwa a warkar da su daga wannan cuta din sannan na uku shine campaign daga cikin wannan shine wanda wannan shirin da muke yi wayar da kan al'umma na illolin da suke iya haihun mutum kwata-kwata za su sa mutum rayuwar mutum ta zama useless ba ta da amfani al'umma su kika bai amfani kan shi ba al'umma ba su amfana da shi ba kuma ya zama al'umma matsala yawa sannan kuma akwai kuma wani yunkuri da ya kamata ci gwamnati shine na inganta matakai na kula da ka'idodi na harkar da suka shahi magani yawa wanda wannan nauyin yaron ta ga hukumar NDLEA yawa su ne hukumar wanda ya kamata ce tana kula da duka dokoki na ƙasa wanda suka shahi magani na abun ga su in ya kamata a ce su yi aikin su haɗa kai da wasu matakai na post wanda sun ka shahi wanda za a sa awani da ƙarfi yauwa ƙarfi su haɗa kai da 'yan sanda da NAFDAC da Pharmacist Council of Nigeria duka a samu task force mai ƙarfi wanda za a fuskanci wannan matsala a da a ragewa misali a hana ma shigowa da su cikin ƙasa sannan kuma masu baza su a cikin al'umma su ma a hukunta su a ɗaukan musu matakai yauwa da kuma su masu shan su ma a hukunta su to amma dokta wai ana warke wannan matsala kwata-kwata a ce jikin mutum ya warke shi kwata-kwata wallahi abu ne mai matuƙar wahala mu shi yasa abu na farko shine ga ka shiga saboda da yawa kamar yadda hudu ya cika abin da ke sa ai abin da ke yi din wasu din raɗaɗin hitat shi ke hana su hitat ka gane saboda in ka mutum ya shiga ya hita yana jin wannan abin da yake so sai daga baya ga abin kuma yana kashe rayuwar shi yana destroy rayuwar shi kwata-kwata sai ya nemi ya hita to kuma sai wasu illoli su dinga biyo mai baya na su ciwon jiki da rashin bacci da abubuwa ne daban-daban to sai ya abin nan so akan ba za a ce ba za a ana sa warkar da ai daga cikin treatment din ma dole su nau'in na magungunan ana amfani da su wurin warkarwa
ana yi a hankali ana rage dos ɗin har a kai na lokacin da za a daina ba mutum ɗin da wasu dai kuma shawarwari da akwai matakai da yawa da ake duka. Duka anan za mu ja burkin tattauna tamu a madadin hukumar kula da lafiya matakin karkara haɗin gwiwa da asusun tallafin ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, sai kuma hukumar gidan talabijin ta ƙasa ta bamu lokacinta kuma da ta bamu dama muka matso muku shirin tangaram ta akwatunan talabijin ɗinku, da kuma godiya ta musamman zuwa ga Dr. Nafi'u Aminu Buba wanda ke ƙwararre ne wanda ya shafi shekaru yana sashen kimiyya har hada maguna na babbar jami'ar Usman Danfodiyo take Sokoto. Sai kuma ni da gabatar Bashir Abubakar Zuma nake cewa mu kasance da ku wani makon. Assalamu alaikum.